Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da cewa za a siyar da NNPC. Amma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce 'yan ƙasa kar ku damu. Idan an siyar da wannan NNPC za a ba wa kowa miliyan 10-10. Amma sai wanda yake da shaidar katin zama ɗan ƙasa. To mai sauraro, wannan shine kanin labaran, sai ka bibiye mu cikin wannan bidiyon za ka ji yadda abin yake. Mai sauraro, barkanka da zuwa Mai Abaya 24 TV. Idan yau ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu za mu tsinduma cikin shirin kai tsaye, sai ka karkaɗe kunnuwanka domin jin abin da ya faru. A yau ne dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ikirarin cewa za a siyar da masana'antar mai wacce take zaune a ƙasar Najeriya, wato wadda ake wa laƙabi da NNPC. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dai ya ƙara da cewa talakawan Najeriya, in ba ku manta ba, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Obasanjo, wato Atiku Abubakar, shi ma ya yi ikirarin cewa in dai ya zama shugaban ƙasa a Najeriya za a siyar da wannan NNPC ɗin. To amma fa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa talakawan Najeriya, in dai aka siyar da wannan NNPC, ku sa ranku a inuwa, babu abin da zai faru. Mai ba zai yi tsada ba, gas ma ba zai yi tsada ba, hatta fetur shi kanshi zai sauko. To amma fa kar ku manta da wannan, in dai an siyar da wannan NNPC, kowa za a bashi kuɗaɗe kimanin miliyan 10-10. Inda ya kayi katin shaidar zama ɗan ƙasa, in Allah yadda za ka samu wa'annan kuɗaɗen. To mai sauraro, barkanka da zuwa Mai Abaya 24 TV. Mun gode da wannan ziyarar da kai mana. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirinmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.